Fitaccen jarumin wasan Hausa Adam Azongo ya aike da saƙon gargaɗi ga wata matar aure mai suna Rashida, a inda ya ja kunnen 'yan uwanta da kuma mijinta da su taka mata birki akan ƙoƙarin cin zarafin matarsa, in kuwa ba haka ba to zai ɗauki matakin da ya dace. Tun da farko wannan mata ta je ƙarƙashin hoto wanda amaryar Adam Azongo ta wallafa a shafinta na Instagram, wanda ta ɗora mijinta kana ta rubuta kalmomin soyayya a gare shi, wanda a nan ne fa ita wannan mata ta biyo ƙarƙashin sashen bayyana ra'ayi wato comment ta yi rubutu kamar haka: "You are very stupid, idiot, in dai zango ne ga ki gashi nan har kike wani rawan jiki, kwana kaɗan za ki zama bazawara." Sako na biyu da wannan mata ta ƙara aikawa, shekewa da dariya ta yi, ta ce ha wai miji, yadda sauran matan suka tafi ke ma haka za ki tafi, amma ina miki addu'a Allah ya sa ya daina don ki samu ki ci gaba da nuna masa soyayya, kar ya yi breaking heart ɗinki. Hakika wannan kalmomi da suka haɗar da zagi ga amaryan zangon ba su yi masa daɗi ba. A nan take ya wallafa hoton wannan mata a Instagram ɗinsa, inda ya rubuta kamar haka: "Za ku iya zagi na ta yadda kuka ga dama, but keep my wife out of this hating please." Zango ya ce za ku iya zagi na ta yadda kuka ga dama, amma ku cire matata a cikin wannan tsanar taku. Wannan ba 'yar fim ba ce, ba ni da alaƙa da ita, haka zalika matata ba ta da alaƙa da ita, kuma matar aure ce. Suna da yawa masu fatan a ce na rabu da matata don duniya ta ci gaba da zagina. Don haka ina kira ga mijinta ko 'yan uwanta da su ja mata kunne, ko kuma ni in ɗauki mataki da kaina a hukumance. Idan ba su ja mata kunne ba, zan yi postin ɗin sauran DM ɗin da ta yi maganganun banza da batsa. Matata ba 'yar fim ba ce. She has the right to express how she feels about her husband to the whole world. Ma'ana matata ba 'yar fim ba ce, tana kuma da damar da za ta bayyana wa duniya yadda take ji a kan mijinta. To Allah kyauta. Ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Mun gode.